Yau ne mai girma na majalisar tarayya mai wakiltar dawakin kudu da warawa honorable Mustapha Bala ya gwangwaje yan jam'iyyar APC jajirtattu matasa da matsakaita da dattijai da abubuwan hawa wanda yake za su iya rike iyalansu. Abubuwan hawan nan ya hada da motoci, TBS mashina, da Bajaj Boxer, Hero Boxer, da kuma adaidaita sahu. A yau wannan rana mai farin ciki wanda mai gidan ruwa ya sa mana farin ciki a rayuwa wacce ba mu taba ganin irinta a siyasa ba. Allah ya masa jagora, Allah ya sa ya zama sifika. Wannan abin da ya yi mana muna godiya 100%. Alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode Annabi, mun gode abin da Mustapha mai gidan ruwa ya yi mana, ya yi mana ayyuka kala-kala, ya yi mana asibitai, ya yi mana makarantu, ya yi mana titi zuwa garin daba. Ba abin da za mu ce da bawan wannan bawan Allah, sai dai mu ce Allah ya masa albarka. Ba mu da wani dan majalisa wanda muke tinkawo da shi, muke alfahari da shi, muke jin daɗin irin ayyukan da yake yi a ƙaramin kuma da cikin dukku da warawa kamar wannan Mustapha Bala dawaki. Shi ya sa ma aka sa masa wani suna dingayi dingayi, domin har yanzu ba mu da wanda ya kai shi, har yanzu ba mu da wanda ya kawo kafarsa. Ku ba ni kiɗa na mai rabon.